Ita mama mama GMB Hajiya Fatima tsakani da Allah wata ce wadda mun yi hidimomin siyasa da ita tun san da za a kawo gwamnatin kuma mata ce wadda tayi aiki da mata a kowane da matasa a kowace jaha ta kungiyar ta nan da ta kafa ta isa kowace jaha da kananan hukumomi na kasar nan kuma wannan gidauniya da ta fito da ita na tallafa ma karatu kanana da matsakaitan rayuwa so abu ne wanda za a yaba mushi kuma za mu kira ga duka yan Najeriya masu hali da sanin ya kamata su fito da irin wa'annan abubuwan nan dole ita gwamnati ba ta yin abubuwa sai mutane sun fito sun tallafa wani Allah basira ya washi wanda zai yi amfani da basirar shi ya taimaka wani Allah ya bashi kuzarin da zai iya nemo taimako ya kawo ya taimaka ma al'umma wani kuma nashi ne dukiyar shi ce zai dauko cikin abin da Allah ya bashi yayi wannan abu so wannan abin ayaba ne kuma abin kira ne ga duka sauran masu irin wannan damar su fito su tallafa ma mutane ta kungiyoyi ko ta zaman kansu ko ta kowace irin hanya kuma muna yi mata fata alheri muna fatan kuma Allah ya ba ta iko da za ta ci gaba da wannan halaye na alheri kuma muna kira ga duk wani mai hali komin kankanta abin da gare ka kai kokari kaga ka tallafa mu ko mutum daya ne a rayuwarka shi ma rayuwar shi ta inganta kuma ta daidaita